Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. A yau bidiyon mu na yau zan gwada muku yadda za a yi ku samu kuɗi nan da nan ba tare da kun sha wahala ba. Akwai application wanda za ku samu kuɗi ba tare da kun sha wahala ba. Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗin nan, to Allah ka danna min alamar subscribe, ka danna min alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ko da mun ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Sannan kuma ku dinga ma bidiyon mu like yanda za mu jin karfin azo muku sabo idan ya fito. Kai tsaye bari mu je da wannan bidiyon. Sunan dai wannan bidiyon da za mu je kai tsaye jigi Play Store. Idan ka shiga Play Store sai ka yi searching Hola Coins, Hola Coin. Ka gan shi nan, ni already na yi downloading ɗin nawa. Za ka shiga, idan ka shiga zai nuno ma download, zai nuno ma login. In ka ja ƙasa za ka ga inda aka sa sign up. Idan baka buɗa shi ba kenan, ka gani na buɗa shi, ina da naira ɗaya a ciki, ina da hula ɗaya a ciki. Hula ɗaya kuma abin da ta kama $6.50. Ga shi gurin da za ka yi inviting in mutum. Duk mutum ɗaya kai inviting za su baka hula ɗaya. Kuma wallahi da hulanka ya kai kwara 5, kaga minimum withdraw amount is 5 hack. Da hack ɗinka ya kai kwara 5, za ka iya withdraw in kuɗinka ba tare da ka ɓata lokaci ba. Wannan app ɗin idan ka yi inviting in mutane, zan ajiye muku link na wannan application a description na wannan bidiyon. Zan ajiye muku link in wannan abun da a description na wannan bidiyon. Domin ku ji daɗin ɗauko shi ba tare da kun yi amfani da referral code. Zan ajiye muku referral code a nan. Zan ajiye muku referral code. Kun gane? A takaice wannan ba dogon bidiyo ne muka tsaya muka yi ba. Dan guntuna don wannan application in yana saurin kawo kuɗi idan ka fahimci yadda ake yin shi. Wassalam. Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, ko da mun ɗaura sabo za ku gani.